suna shiri ko in ce sun shirya wasu masu bugo mana waya yau suna ta kokarin a ba su judgment har sai da muka sa ma jama'iyya ta kasa ta ba da sanarwa. Ina da watakila wasu kun gani a social media an ba da sanarwa cewar har yanzu sun ki su bamu domin dama mun san za a yi haka duka ƙarya ce babu wani sakamako ƙarshen ta ma sai kaga sun yi ƙoƙarin su shigo da waɗansu abubuwa wanda dama can baya ciki domin watakila su kare fuskarsu. Amma da inda shari'a inda za a bi ƙa'ida abu gaskiya kowa ya san zancen da suka zancen banza ne. Ka ce ɗan takara gwamna a kowace jam'iyya wacce aka bi ƙa'ida aka yi rijistar ɗan takara a wadinsa aka tafi aka tura sunaye ainihin dama ba za ta sa sunan ka sai ka cika ka'ida. Ɗaya daga cikin ka'ida shine wannan katin ko banda ma wannan katin ba daga tasha za a turo sunan ka ba, kowace political party shi ake ba dama su je su tura ya za su tura wani babban zaɓen su ba. Irin wannan abubuwa ne wa'anda suke Najeriya, 'yan Najeriya ma sun gane abin duka ƙarya ne duka bulashi. Ma Allah ya ga gaskiya za ta halitta wannan tsakanin samu ci gaba kamar yadda muke gani yara an tura su kasashen waje scholarship a gida ana biya musu an rage scholarship rabi duk abubuwa da ya gasu suna ta tafiya. Ku da kuka shigo yau ba ku na ga wuta ba, amma wanda na shigo na ga wuta a garin nan abin gwanin sha'awa kuma ga shi kullum abin daga inganta ta ake haka ruwan sha haka makarantu da sauransu. Saboda haka muna da jawo da sai gama ina fatan Allah ya ci gaba da baka